kullu nafsin za'iqatul mauti tana anan akan kowa hannan hagu har dawa bawai da muslimina nabuwani kawa kuka shakuwani kadubawa baite kangata azia wana tamma hamu udu masojina ya ya mahamudura bukaje kansa na alparwa kaya masa masawki dama kadaita karakamuwa ya haya mahamudura bukaje kansa da alfarma kaiye ma sama sauki dan kadai takar kabu wayeye Rabbu dan ala arshin ka da wahali a sufantata dan kujeran mulkin ka da kai kadai ka fasaltata kadara in yamarsi ya da na tsara rubutata ta isar masoyana ki warrashi na masojina ya haya mahabudu bukaji kansa da alfarma kaiye ma sama sauki dan kadai takar kabu wayeye na kudurata salatina dan amina masoyina na rubuta salatin nan dan amina to manzona na karanta salatin nan ga masu kaunar manzona da ya zama hasken zuciya sai radin masoyina ya haya mahabudura bukaji kansa da alfarma kaiye ma sama sauki dan kadai takar kabu wayeye idan na kulle idanu una sai hotuna asubi waya idan na ware idanu na sai zuciya ta yi ruwaya koda a gurbin barci na aiki guda ne ka ruwaya sai firgege ta na katse warce hawhawa idanu na ya haya mahabudura bukaji kansa da alfarma kaiye ma sama sauki dan kadai takar kabu wayeye sai can kaji ta awizi kuwa sallallami daga bakina inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna awakina sadakai ka sasai kuka nazo bare da hawayena sannan ina ka dakaina saka kwakwalwa da zuciina ya haya mahabudura bukaji kansa da alfarma kaiye ma sama sauki dan kadai takar kabu wayeye ko lokacin da mahaifi ina ya rasu ba in cika wayowa kai mata kin ingirwawa wallura mai zai iji zuwa in shekaru da watanni na ga rayuwa ba aunewa da mutuwa ta haya ta usayin diyansa ya haukaina ya haya mahabudura bukaji kansa da alfarma kaiye ma sama sauki dan kadai takar kabu wayeye na hau awo daga zuciina wa an kai wa rashin bawa yayansa ko ma'atansa ko ahalin gidansa ake duwa koko abokan aiki koko al'ummarsa ake duwa karshe na gane fani ne yanayi shi na baba masoyina
Ya hayya mahamudu rabu kaji kansa da alfarma Kayi masa masauki dan kadai takarkabu wayayye Farkon gamu da ya hayya a saida na tuno da mahaifina gashi na rasa babana na isa abofa babana mai saka in yi kyakkyawa mai hana a in yi mummuna har na kira shi masoyina mai cicciɗo na masoyina ya hayya mahamudu rabu kaji kansa da alfarma kayi masa masauki don kadai takarkabu wayayye ina kira shi da baba ana badan da za a yi ci gadowa sai dai na gaji dabi'u ne mai kyautayi wa sulallawa makarimul akhlaqi ya kafa ga ya haya ban yi saurawa ni ban gamo da inai ba mahamudu masoyina ya hayya mahamudu rabu kaji kansa da alfarma kayi masa masauki don kadai takarkabu wayayye ana batu na zo mun ci ban ga mai kama da ya hayyawa ana batun alkhairi ban ga mai kama da ya hayyawa Faran faran al'umma a banga mai kama da ya hayyawa kai dole in yi ruwan kuka na rashi na masoyina ya hayya mahamudu rabu kaji kansa da alfarma kayi masa masauki don kadai takarkabu wayayye alkawari da na dauka addu'ar da zan yi iyayena gurbin ibada da bauta ko na ayyana aso a zuciyana zan yi wa dan mahamudu ya ahaya abun boga kirjina lauya uban lauyoyi sannan abun yabo da kwatancena ya hayya mahamudu rabu kaji kansa da alfarma kayi masa masauki don kadai takarkabu wayayye na rantsa idanuna sai hotuna ake ta bunjuna zuciya ke ta aikin ta a sai roraya a shi masoyina gamunan zagayen rangadi ni da shi a cikin gona gamunan a cikin ofisi mun ci abinci masoyina gamunan muna hira ni ne muridi shi shehina gamunan muna wasan bazazzage ba kanonina sai mu danye musu a tsakani babu raini masoyina idan na da su alikan komai in yi wa masoyina sanadina sana san ilimi kan shari'a a masoyina sanadina sana san lauya su gwargwado a hurin maina in sallama zan je ne gida sai ya ce kan aljihaina ya raka ni ga mota ta kuma ni da shi mu yi wankwana dole ne ni nake kuka nake kuka dole in yi ruwan kuka domin rashi na masoyina addu'a daga bakina ran da zan yi rashin raina ga yabo dan taziya mu ahali na gidan bawa addu'a ku yake newa addu'ar ku yake newa addu'ar ku yake newa akan barin sa masoyina ba kudi fa yake newa a gida ba yake newa ba sutura yake newa addu'ar ku yake newa
du'ar ku yake nema ya haya Muhammadu masoyina masoyina ya haya Muhammadu rabu kaji kan sai da alfarma kai ma sama sauki dan kadai takarka buwa yayye na tashi zana masoya wanda sun riga anu kushewata Marko da Nuhu uwa kura abaita kan ta aziyata nasada fada ribeye a wadanda ne ta aziyata da Hawwa yar alududuwa rabbana ka amsa du'a ina ya hayya mahabudu rabbu kaji kan sai da alfarma kai ma sama sauki dan kadai ta Lobuwa ni kawakuka, shabuwa ni kadubawa Mbaite kangata azia, wunata Muhammadu masoyina Ya haya Muhammadu rabu kaji kan sai da alfarma Kai ma sama sauki dan kadai takarka buwa yayye